5%. But with the exception of this government, it was 70%. So before it was abundant due to lack of payment from the government. But this government called the contractors and asked them to come and continue the project. Mm. Then now, as you can see, our tractor are very reputable contractors. Definitely, they are going to complete this project in 2 months' time. By the grace of God, inshallah. Okay. So we are satisfied. Of course, we are satisfied with level of work. If you can see, initially it was 56 kilometers. Now they have completed almost 20 kilometers. Now the balance of 30 kilometers, and now they are reaching 12 kilometers. That is sub-base and base. Now they are climbing 12 kilometers. So the balance of 20 kilometers, I'm sure they will finish it in 2 months. If there is any progress and achievement from the government, I'm sure they will complete work. Aikin nan a tsaye yake da zuwan gwamnatin nan ta zo ta kira ƴan kwangila ta zo ta cizo shi gaba da aikin nan definitely ta reacta kuma kowa riga sun dama kamfani ne masu himma suka zo suka kama aikin nan so out of 156 kilometer yanzu dama an yi ainihin 20 kilometer an gama shi so da haka yanzu sauran 30 kilometer din an yi 12 kilometer so yanzu balance of 20 kilometer shi ne yanzu kai mobilizing kuma kamar da shi ɗan kwangila alkawari cewar zai iya gama shi a cikin wata uku yana tabbata yadda dai aka kawo himma yadda gwamna ya zo yake ta kokari yanzu ya ga ayyuka da irinsa na tabbata su ma'aikatan kwangila za su ba da himma su ga cewa Allah da kafin ma wannan lokacin sun gama aikin insha Allah shi wannan titin wani su 23 kenan shi sunansa su kulfi kala gunka kuma daga gunka shine ya tafi ainihin tsakuwawa daga tsakuwawa kuma akwai su faro da aka zuwa Ojara kilometer nawa shine 56.6 kilometer to yes insha Allah mun god some of this contract is 4,958,396,344.12. Now, presently, the contractor mobilized back to the site, and the present administration has paid him 494,199,784.12. That is what this stage, and hopefully, from now to almost 2 months, inshallah, they will conclude the project, inshallah. Ya yi lo, ko? Wato, ya yi haɗi.
ma balance ne gabaɗe da za ka kawo daga lokacin ka tura shi yadda da farko mu ne wa Allah godiya ta musamman da ya kama wannan rana da mai girma gwamna ya zo ya duba wannan hanya da take a yankin mu to wannan hanya dai tarihin ta ita ce mun fi shekara tun farkon mulkin samuni na farko ake sa wannan hanya a budget Allah bai bada ikon an yi ta ba har sai a ƙarshen Tenuwa Sullabido aka bada wannan hanya wannan hanya an bada ita kan naira miliyan 3 da miliyan 800,000 amma gwamnatin da ta bada a lokacin da ta bada aikin abinda ta bamu 20% kashi 20 daga cikin 100 na wannan total aiki saboda haka da mai girma gwamna ya zo wannan ne yanzu Alhaji Badru Abubakar ya zo ya ga wannan hanya tana da muhimmanci ya turo tim din sa da commissioner san ayyuka ya ce wannan hanya ce da ta dace a tsaya a kanta a karasa ya kira mu commissioner ya kira mu ya ce mu ci gaba da aiki muka ci gaba da aiki so lokacin da aka bamu wannan aiki an bamu akan wata 18 amma mun gama aikin nan a wata 11 saboda haka wannan aiki yanzu an gama shi 100% mai girma gona ya zo ya duba domin ya tabbatar ya sa rana da zai gayyato manyan baki ya zo ya commissioner din wannan hanya wannan shine takaitaccen tarihin wannan aiki akwai wasu wurare kamar a bangaren sa da kamuna wanda take cin insurance ka ne ne bayani akan wannan eh za a yi eh wannan gurin da muka runa a garin Sankara lokacin da muke aikin kasan dama shi kyan aiki a ce lokacin kana aiki ka ga matsala a lokacin da take ba bayan an riga an wuce ba so lokacin muna aikin nan lokacin damuna ne muna aiki ruwa ya cika gari da ruwa ya cika gari mutanen gari sama da mutum 5,000 suka fito mata da maza daga garin Sankara muka zo muka tadda su a gurin nan ruwa ya cika gari zai cinye gari muka farke hanyar nan ruwa ya tsallaka ya tafi wani rami shine nake nuna mai girma gwamna wannan gurin to amma a yanzu ya ga mai girma commissioner cewa a zo a duba a ga yanda za a yi domin kar a sake samun wannan matsalar inda Allah saka daliri bai tsara wannan hanya an same ta ne akan an ba sayan ya karbi kudi na mobilization 20% bayan muna cikin transition committee na duba kungiloli na jiha kuma tantance su so muka ga ya cancanta wanda muka tadda aside mun zo mun tadda gerawa aside mun tadda oran aside mun tadda tractor aside duk mutanen da muka tadda muka yi recommending din su su ci gaba da aiki domin gwamnatin nan ta ci gaba da biyan wannan ayyuka haka kuma gwamnatin nan ta a wancan guri da yake faɗa lokacin da muka zo a transition mun tadda mutane da wancan kwana ba ta cikin aikin sa shi ya yanka muka ce masa ya yanka ya taimaka mutanen garin nan domin ruwa ya wuce haka aka yanka kafin a zo a ga yanayin abin da za mu samu sannan inda za ka lura a wannan gari a maguwa akwai hanya da ta kai har kan titi gidan Ali yanzu duk wanda yake rashin lafiya a garin nan sai an zagaya da shi wajen kilomita 20 da wani abu a kai shi asibitin ce mutanen garin nan lokacin da muka zo sun roƙe mu da buɗa musu hanya to amma yanzu mai girma gwamnatin da ya zo yana gaya mana cewa duba yanayin tunda ayyukansa akwai sauran raguwar kare shi duba mu ga yanayin yadda za a buɗe gurin nan domin a taimaka mutanen garin nan wannan rana ce ta farin ciki a gare mu mu ma'aikata na Subeb da gaba ɗayan jama'ar jihar Jigawa saboda zuwan mai girma gwamna wannan area da ya duba aikin makarantu kuma mai girma gwamna ya jaddada wa mutanen wannan area cewa kuma akwai block da aka samu a can a Kerama wanda ake musu one block of three classroom da office ya ce tunda mutane su masa complain na yawan ɗalibai kuma suna da karancin block a wajen amma mai girma gwamna ya bamu umarnin na sashi a next action plan a kara musu block guda ɗaya saboda ya sami ɗauki yara gaba ɗaya na wajen
as far as we are concerned within the locality, this is the biggest federal government project we have seen so far. And it creates a lot of opportunities for girls, for girl child education, for employment, even for our own people. We started the project in December, we are now in the early part of March, and we believe that it will soon be completed. And I'm sure in the next academic session, we will see a lot of new faces around this bushy looking place. And we are extremely grateful to the Governor of Jigawa State, His Excellency Ajibonga Bajwa Abubakar, and his government for considering Kenya as a place for this site and this education institution. The land has for avoiding girls' secondary school. Somehow along the line, that ambition of ours was not achieved. It took over 30 years now, 40 years to get it there. And we are glad that it is during our lifetime, and we are extremely grateful for Kenya Constituency, Kenya District. And in fact, the whole of our local government is a moment for change, a moment for self-congratulations, is a moment of expressing gratitude to His Excellency the Governor. So far, all the projects you visited, what is developed on such a? The first one is John Lukaku. Second Lippi, Palagira, Kalebunka. And it is about 85% completion. I think the second one is the school. Yes, that is in progress. The government girls' secondary school in Kenya Baba. Then the drainage is in Barbara that are also about 80% concluded. We visit Amagua, and that is about 90%. I think 99% almost, because they have started doing the design. All these jobs have been inherited from the past government. For instance, the Sikulifi road was at how many percent completion? Almost 85. 85% completion. Yes. So at the time we took over, I was 60. And now we have done about 25% completion. But it was 60% completed, but the actual money paid on that job is not up to 60% completed, because there was a bill of about 600 million outstanding, which we settled. On the Kerma Schengen, it was at 5%. When we take over, and an advance of 20% of the total contract sum was paid, and we paid the balance of 80% to completion. And on this road, it was about 20% when we take over, and they were given about only about 470 million on a total contract sum of about 4.4 billion. And the balance of 3.something billion was paid by us. And you can see now it is about 90% completion. Okay, 99%. Sir, you have done very well. Are you? So, but it's only few people in Jigawa State that are aware of this pit. What are you going to tell? What are you going to tell your critics? Because there are many who doesn't know. I'm doing my job, I'm doing what I'm supposed to do. So I don't have to blow any trumpet. It is your money. It is the money of Jigawa State people. They directed me to look after their money and to do the job for them. I don't have to blow any trumpet. I'm just doing what they asked me to do. Thank you very much. Thank you very much.